Shooter on the beat. Allah ya nufa auren so ya haɗu. Hassan Ahmad a yau sun zamto ɗaya. Kowa na farin cikin wannan sha'ani. Ku rike alkawar Allah zai muku kariya. Hassana gidan ke mutunki gaskiya, a komai in ya zo ya baki ki masa godiya. Kar ku sake aji kuku ne kuke hayaniya, ga ki da tarbiya mun san kikin iya kwalliya. Hakwando baya tankaɗai sai dai rariya, a gidan mijinki ki tuwo ki masa taliya. Watan wata rana za ku haifo dan jinjiri, kare ki biye ma masu so su ga kun yi wariya. Labari na zuciya fuska a tambaya, a ango Ahmad yau Hassana ce amarya. Ya ba ku zaman lafiya, ya tsare duka sharrukan da suke duniya. Oga Ahmad mun san ka kana da hakuri, shi zama na aure ana son mutum mai hakuri. Ka rike Hassana ka dinga yi mata uzuri, ya za a ce na sharake kuma ba hakuri. Allah ne ya baka Hassana ya ta gari, kyakkyawa mai tarbiya gata da haƙuri. Babu kamar tagunka birni har ƙauyuka, a aure ya yi kyau kowa ya haƙura addaka. Allahu ya muku ɗaukaka, Hassana ta fito ku ganta kamar Amerika. Namiji shi ka noma mata kuma sai daka, fata na gare ku shi ne ku zama lafiya. Iyaye gurin muji sun yi farin ciki, Alhaji Salihu yana nuna farin ciki, Alhaji Abubakar yana nuna farin ciki, Alhaji Mustapha yana nuna farin ciki, Alhaji Badamasi yana nuna farin ciki, Alhaji Halliru yana nuna farin ciki, Alhaji Sulaiman yana nuna farin ciki, Alhaji Adamu yana nuna farin ciki.
shi ya nuna farin ciki. Hassa'u Rabi'at tana nuna farin ciki. Hajara Rahila tana nuna farin ciki. Rubaida yau ta fito nuna farin ciki. Khadija ko bebi na nuna farin ciki. Yusra ta fito tana nuna farin ciki. Abdulrashid da Bello sun nuna farin ciki. Abba na ganshi shi ma ya nuna farin ciki. Idris Lila Abdul Ganif ya yi farin ciki. Jafar har da Yakubu ya yi farin ciki. Hajiya Aisha na ganta ta yi farin ciki. Hajiya Asma'u na fito nuna farin ciki. Hajiya Magatiya ta zo nuna farin ciki. Hajiya Talatu yau tana nuna farin ciki. Hajiya Rabi'atu tana nuna farin ciki. Hajiya Nabisa yau tana nuna farin ciki. Hajiya Sa'a yau tana nuna farin ciki. Iyaye gurin amarya na farin ciki. Alhaji Haruna yana nuna farin ciki. Alhaji Sabitu yana nuna farin ciki. Alhaji Abdullahi yana nuna farin ciki. Abdulsamad a yau yana nuna farin ciki. Salim Gaddafi duk suna nuna farin ciki. Muhammad a yau yana nuna farin ciki. Nusai ba Karima duk sun yi farin ciki. Da Hafsat dukansu sun nuna farin ciki. Allah Rabbana ya ba ku yi muku kariya. Zuri'a ta gari ku zauna kuma lafiya. Assalamu alaikum mai sauraro, ku saurara wannan wakar biki daga bakin dan uwanku Yusuf Umar wanda aka fi sani da na Karina. Don neman ƙarin bayani a tuntube mu akan nambar wayar mu 091 69 33 82 68. Ya nufa auren so ya haɗu. Hassan Ahmad a yau sun zamto ɗaya. Kowa na farin cikin wannan sha'ani. Ku rike alkawar Allah zai muku kariya.